nake sha'awa kamar maja. Shekarun baya tun da na yi kwallo a nan, wayanda sun sani su Bello sosai a international speech. To ka gani maja nan zan iya cewa ni ba bako bane, kawai gida ne. Kuma zuwan da na yi nan na muku alƙawari, iya bakin kokari na zan yi. Kuma ni kamar yadda ya faɗa, hannu ɗaya ba ɗaukan jinka, sai an tare duka da haɗin kai. Me yasa aka ce unity haɗin kai? To duka in dai za ku ba mu haɗin kai, to in Allah da za mu kai ga nasara. Kuma duk abin da za a yi nasara, to sai an yi haƙuri fa. Ba za ka ji an ce yau mai haƙuri gaskiyarsa ta ƙare da hidimar haƙuri. To don Allah da Annabi dukkan mu ajiye komai mu zo mu haƙuri. Ya za a yi mu ciyar da maja? Kar ku ce na yi shishigi, zan ɗan faɗi wani tsokaci kaɗan ba wani abu. In an ɗaura competition a garin nan, in dai wanda ya ɗaura, in Allah da yarda Allah ya mun ci kofin nan. Insha Allah. Insha Allah wannan kofin sai mun ci. Na muku wannan proud, insha Allah sai mun ci. Insha Allah. Da kuma haɗin kanku da addu'o'i. Insha Allah. Da haka ni ko kuskure ne idan Allah da Annabi, ni ma a same ni in gyara ne ko cikaza ne, sai mu haɗu duka a gyara. Duk muna haƙuri da junanmu don Allah da za mu kai ga nasara. Insha Allah. Wannan kaɗan daga cikin jawabi. Players akwai mai ba da shawari ko korafi ko kuma yau ne magana. Tashi mana.